Assalamu alaikum. Sunana Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. Ina farin cikin sanarwar masoya na cewa ku ci gaba da bibiyan mu a channel ɗinmu na Kannywood Media TV domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Kannywood Media TV. Nagode. Barkanmu da warhaka, sunana Yamo Baba Angon Sambisa. Ku ci gaba da kallon Kannywood Media TV domin samun sababbin ayyukanmu. Ku je ku subscribing sannan ku danna kararrawa da zaran mun saka sabo zai zo gare ku insha Allah. Kannywood Media TV channel a YouTube. Kar ku bari a baku labari shi ma nagari.